Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar annabi. ‘Yan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya, gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cici-kuci wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lalle na janye su na kuma janye su tare da roƙon ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya, ya kuma ƙarawa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar daraja da ƙarin makami a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Labaran mu da mun bincika kafin miyan yaso, sannan mu faɗawa duniya mai tsoro. Da kusan mu ko a kan fita ko da ku sai to ka kuri da rediyo mun murno. Bambanci wariyar yanon fata ba ka kaso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar annabi. Dan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya, gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cici-kuci wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai na janye su na kuma janye su tare da roƙon ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya, ya kuma ƙarawa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar daraja da ƙarin makami a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yo